ka mai amfani wanda yake wajibi ne a yi magana akan irin wannan ababen da ke faruwa. Gaskiya matasa bai kamata su bata abin nan lokutansu akan aikata ayyukan da bai dace ba. Matasa in mun tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kasar Madina, yawanci zaka ji an ce Bilal ibn Rabah, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas, wa'annan matasa ne. Lokacin manzon Allah wa'annan matasa ne, shekara 15, 18, yawanci ba su kai 20 ba. To amma kaga sunansu ya kai yanzu dinnan ana amfani da sunansu, kuma ana samun amfani da sunansu saboda sun aikata aiki na nagarta, aikin gari akan su manjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hassasa wannan addini tamu. Taka duk wani matashi kada ya yadda wasu ƴan kadan a cikin mutane su dauke su in suna bukatan wasu wani bukata nasu ya biya, su dauke su ba su dan kwabbai dan kwandala wannan aje ai abin nan. Alhalin su yaran suna America, suna Ingila, suna Jamus, kai kana nan cikin rana kana ta fama kana mai irin waɗannan mutane aiki, waɗanda yake aiki ba zai kai ka ko ina ba, da zarar bukatan su ya biya sai su kauce. Taka shaye-shaye da wani fashe-fashe da wani aiki ya tashi na aikin da ba shi da amfani a ɗibe ku, ku matasa kuna ji da ƙarfin ku, to wannan ƙarfi a canza shi ya zamo hanyar da za a nemi romo abinci gobe za ka yi aure da yaranka. Wannan da zarar bukatar siya biya tafiyan ka zai yi barka, inda ka san ya zo maka da kaza wallahi bukata na biya, barin ka zai yi cikin duhu. Saka kai makanka wa'azi, kai makanka alam nashara, a daina shaye-shaye, a daina abin nan yadda mutane na yaudaran su da wani dan kwabbai da bai taka kara ya karya ba, a daina irin wannan abubuwa duka. Kada kuma a yadda in zabe ya kai misali a rinka ɗiban mutanen maza abin nan mazajin arewa, mata da maza a bulle nan a shiga nan kuke nan kan kaza, to ku abin tambaya nan shine su waɗannan mutanen ina ƴaƴansu suke? Tare muke America da yaran, da zarar mun ce kai dan wane ne, a dan senator kaza, a dan kaza da kaza, gashi nan an gida an ina ta holewa abin sa, kai kana cikin rana kana ta aikin babangiwa, aikin da ba za ka amfana ba, ga kwaya kana sha saboda kai kururuwa ka je ka aikata wani aikin da bai dace ba, ga iya wani irin haihuwa iyayenka suka yi. Kai makanka wa'azi, ka ja da kanka burki, turawa na karan wannan wake up and smell the coffee, wato ka tashi ka sinsini wato abin da ke faruwa cikin duniya. Ta gaskiya bai dace ba a ce matasa yanzu, domin duk garin da matasa suka tashi suke irin wannan aiki, wannan gari ba zai tasiri ba. Matasa a kansu ake wato ainihin hassasa duk wani abin da ke da muhimmanci gari ya ci gaba. Matashi ba a yi shi ya zo ya rinka aikin ta'addanci ba, wasu ƴan kaɗan na samun biyan bukatar su ba kai kana gefe. Matashi ka tashi ka nemi ilimi, gari ya waye maka. Yanzu ilimi ma in ka nemi ina aikin yake, bari a ce baka samu din ba. Taka kada ku yadda a yaudare ku, kada ku yadda a baku abu kaza ku sha ku samu ƙarfi ku je ku aikata kaza na minti ɗaya minti biyar shikenan bayan ƙari an manta da ku. Gaskiya wannan bai dace ba, gaskiya abin tausayi ne. Hasatan ma matasan arewa, yanzu muna kwafan abin da ke faruwa kudu, arewa, gabas da sauransu, bai kamata ba wallahi. Abin na da tashin hankali, abin na da cizon rai. Taka gaskiya wannan ɗan bayani ne kaɗan wanda yake in ka bi ka samu za ka tsira, in kuma ka ƙi bi ka bi wancan ɓangaren hanyar, kada ka zo gobe ka ce ba a faɗa maka ba. Ka yi ma Allah godiya ka samu masu faɗa maka gaskiya, ai ka samu mai faɗa maka gaskiya, ai alheri ne. Wani da ka buɗe abin nan baki ka sa faɗa maka gaskiya sai ya hushi, wani kuma baya samu wanda ke faɗa maka gaskiya. Saka wajibi ne kai ma Allah godiya tunda ka samu yau ana faɗa maka kada kai kaza, kada kai kaza, kai kaza, kai kaza, saboda wannan shi zai sa ka dace nan duniya da akhira. Taka wannan gaskiya wannan dan gajeren abin nan tuni ne, aji ayi amfani da shi gobe, Ubangiji Allah sa albarka ciki.